بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد يا إخوانا ما سألوك أن من سلم عليك الدين المسلم شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. muna matuƙan godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon taruwa a wannan gari mai albarka a kuma wannan masallaci mai tarin albarka kuma da ɗimbin tarihi. Da fata ubangiji Allah ya sa abubuwan da za mu ji ya amfane mu kuma ya amfana. Kafin mu fara gabatar da maudu'i ta zan gabatar da abubuwan da manyan malamanmu suka ce duk inda muka zo waje na da'awa haka mu fara gabatarwa. Saboda ko ba a tabbaka shi a lokacin ba a sani cewa amfanin sauraron da awa yana da yawa. Da yawa malamanmu suna faɗa mana cewa idan aka zo sauraron da awa musamman ma mu iyaye mata, to kada ki zo a matsayinki na kin zo sauraron da awa ke kaɗai. Ki zo ne da zuciyanki cike da niyyar cewa za ki saurara ne, ki aiki da shi kuma in kin koma gida ki ɗan ki kuma karantar. Wato kamar yadda malamu suke faɗa mana cewa da sauraron karatu da sauraron wa'azi yana da matakai manya-manya guda uku, wanda idan ka yadda mataki guda ɗaya kuce maka to sauran guda biyu ba su da amfani. Amfanin sauraron wa'azi shine idan ka zo ka shigo da zuciya ɗaya da ikhlasi ka saurara duk abin da malami zai faɗa ko ɗaliban iri na za su faɗa ka saurara tun daga farko har ƙarshe, to wannan zuwa naka yayi maka amfani. Bayan kuma ka saurari wannan wa'azi, idan ka koma gida kai iyakacin bakin kokarin ka, idan baka yi aiki da dukkan abin da aka faɗa ba, ya samu ka amfana da wasu abubuwan da aka faɗa ka yi aiki da su da aiki da shi, to wannan shi ma an samu wannan nasara. Amma matuƙan za ki zo ki saurara ki koma gida ba ki aiki da shi ba, ya zama tasowarki daga gida zuwa sauraron bai da amfani. Sannan kuma mataki na uku malamanmu sun ce bayan kin saurara kin yi aiki da shi ki ɗabbaka shi wato ki karantar, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hukumatul wada'i shi ya ƙarshen hukumar shi ya ce a'a bazakku shin na isar da manzanci. Sahabai suka ce bala ya rasulullah, suka ce ya manzon Allah ka isar da manzanci. Ya ce Allah ka shahada ko Allah ka shaida wani minkumul shahidul ga'i. Duk wanda ya halarci abubuwan da na karantar ba wai yana nufin wannan hutuban da ya yi bane, duk wani addinin da aka kuma shi da shi gaba daya yana nuna alamun addini ta cika a lokacin. Ya ce shin ya isar, sahabban nan suka shaida ke ya isar. Ya ce to Allah ka shaida ni na gama nawa. Ya ce to amma ku nan da kuke sauraro na to ku isar ma waɗanda ba su iso sun saurara ba. To ku sani cewa wannan da'awar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine yake ta tafiya wannan tabliqin da yace a yi, shine ya zo har ga malaman mu har ya zo ga irin mahallin mu ɗaliban ilimi mu ma muke isa muku. Ku sani cewa ya ɗan uwana masu albarka, duk abin da zaki saurara game da al'amarin addinin ki matuƙar ba za ki isar da shi gaba ba, to kin tauye ma addinin musulunci haƙƙin da. Saboda addinin ki yana da haƙƙi a kanki, haƙƙin addinin ki a kanki shine in kin ji ke ma ki isa. Na sani cewa daga kin zo islamiyya ko kin zo azikin kin je zaka ji da kin ce Allah ya ce annabi ya ce masu iskili za su ce miki Allahu akbar su wance an zama malama. Ke iyakacin zuciyar ki da ikhlasi tsarkakewar cewa ke da kin isar da manzanci. Mafi kankancin isar da manzancin da zaki na wanda kika ji wannan wa'azin nan ko da a gidanki ne, ya kasance wannan wa'azi da kika ji ya yi amfani. Sannan kuma ya yi rana masu albarka, mu sani cewa musamman da muka taru a matsayinmu na mata, ita ya mace ko tana shan nono ne a jikin nonon mahaifiyarta tana amsa suna ne na uwa. Ya mace na amsa suna ne na uwa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi
daga wurin uwa za ka koya. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya sa lokacin da wani bawan Allah ya zo tambaye shi wanda ya fi cancantan ya fitar da haƙƙi a gare shi daga cikin mutane, ya ce mahaifiyarta, saboda mahimmancin da ya mace ke da shi tsakanin ta da haihuwa. Ya ce ka fitar da haƙƙin uwarka. Ya ce sannan sai wani ya rasu da, ya ce mahaifiyarka, sai wani ya rasu da mahaifiyarka, sai annabi sannan sai ya ce sannan mahaifinka. To mu sani cewa idan kika ji ana ce uwa ina kake taɓa cire kanki a ciki kina ciki. Kuma duk wani nauyi da Allah subhanahu wata'ala ya dora ma uwa wanda ake son ki sauke shi, duk wata wacce ta halarci wannan wuri da wacce ma ba ta halarta ba, in dai ke mace ce wallahi wannan nauyi ya hau kai. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ki idan kiyama ta tsayo a matsayin ki na ƴa mace da Allah ya sharrafa ki, ya karrama ki, ya miki daraja, ya mai da ke wata mahaukaga ta al'umma wanda wasu al'umma za su fito daga gare ki, ya baki ilimi, ya baki basira, ya baki hankali, ya baki tunani. Shin an haka ake ma tsakanin ki bautar ki tsakanin ki ubangiji, sai an tambaye ki wane gudunmawa kika ba al'ummar ki a rayuwar ki na duniya, suna da haƙƙi a kanki. Kamar yadda ke ma kin taso ne a ƙarƙashin wasu iyayen, sun ba da iyakacin bakin kokarin su, sun ba da gudunmawa wajen tarbiyyar ki, to ke ma ki sani ba ya uwata ne albarka wannan haƙƙi ke ma yana kan ki. To kuma a wannan yana nuna mana cewa ba ƙaramin aiki ne ke gare mu ba. Sannan kuma idan na koma cikin maudu'in da za mu shiga a ciki, mun sani cewa duk ɗaya mace tana alfaharin a kalle ta a ce mata matan aure, ko a kalle ta a ce mata ta kusa aure, ko a kalle ta a ce ta hanyar aure aka same ta. Da Allah mu ce alhamdulillah. Muna cikin godiyar Allah subhanahu wataala. To yanzu za mu koma cikin mihina, wato abin alfaharin mu a matsayin mu na yaya mata, abin da muke cikin shi ne harkar aure. Malaman da yawa suna horar da mu game da al'amarin zamantakewar aure da abin da rubuce-rubucen da ya shafa. Sukan ce ya kamata a ce a yanzu tafiyar da muke yi daga lokacin da aka farka ana neman ilimi, bai kamata a ce wannan matsayin da muke ciki shi muke ciki ba. Da yawa mun je muna wa'azi akan haƙƙoƙin ma'aurata, mun ɗauko haƙƙin miji akan mata, in kin jawo aya sai ku bani sai tare da wanda yake ba da gudunmawa mai ƙarfi a cikin mu'amalar aure. Mu rika yaɗawa, wanda Allah waɗanda ba su farka ba za su farka. Domin abin da yasa ake kiran wa'azi da awa, abubuwa ne guda uku ake fitar da mutane a cikin zuwa abubuwa guda uku. Ko a fitar da bawa daga duhun jahilci zuwa hasken ilimi, ko kuma a fitar da mutum daga bawa daga duhun mantuwa zuwa alfikira tunatarwa, ko kuma a fitar da bawa daga cikin duhun shagala zuwa farkawa. To gaskiya yanzu abin da ya rage mana shi ne wani farkar da junanmu, musamman ma alhamdulillah ni daga Kaduna na zo, amma ni ba kowa ba ce, ni na san sirrin Zango, na san cewa Zango ba karamar gari ba ce, kasancewar ta ba lokacin da aka fara ko lokacin da muke karanta larabci ana magana akan birni da ƙauye, sai ana magana ƙauye, da aka magana ƙauye sai aka ce duk ƙauyen da ya kasance akwai ilimi, akwai neman ilimi, ana kuma amfani da ilimi, ba a kira ta ƙauye, tana cikin kawai birane. Ƙauyanci shi ne garin da ba a ilimi, ba a kuma tabbata ilimin, ba a kuma amfani da ilimin. To saboda haka ba na lissafa wasan zuciya na yau, ba son kai, ba na lissafa gari na Zango a cikin ƙauyuka. To saboda haka na riga na cikin wannan gari. Yanzu za mu fitar da kanmu dai daga duhun mantuwa zuwa farkawa. Akwai abubuwa manya-manya da muke son mu gabatar game da wanda zai nuna mana hanyoyin daidaito tsakanin ma'aurata a gidan aure. Da yawa za ka ga namiji ya san haƙoƙin da ke kan shi na aure, mace ta san haƙoƙin da ke kan shi na aure, amma wajen ɗabbaka shi a aikata shi a aikace nan ake samun matsala. Mu'amalar auren nan ake samun matsala. To shi ne malamai suka zaɓa waɗannan abubuwan da hanyoyin daidaito a wurin ya zubuta. Amma kash a wannan zamani sai da rasu an samu bisa jagorancin shekan, sai ka ji kyamar tana cewa kun san ni ba ni da haƙuri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wallahi in ma kuna kusa da masu ce kun san ni ba ni da haƙuri don Allah don san da Allah ke ma'ana da Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cika da kafar da mu wallahi wannan ba karamin mutunci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala ba menene mutunci Allah ya riga ya yi mana wannan baiwar magana kuma ki ce wai ke ba ki da shi wato Allah ya rufe matakin farko kenan sannan kuma duk mace da kika ta faɗi wannan tana da niyyar ta kanta rashin mutunci ne cewa ba ta hakuri ba mu sani cewa hakuri ado ne na ƴa mace in ba mu sani ina tabbatar muku da cewa ƴa mace idan ta siffanci da hakuri har Allah na ƙara mata wani kyau ne da kwanjini Allah yana ƙara mata wani kyau da kwanjini saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allaha ma'as sabirin lalle Allah yana tare da masu hakuri a Qur'ani akwai wurare da yawa Allah subhanahu wata'ala yake cewa yana son masu hakuri to kamar yadda muka san cewa manzon kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa idan Allah ya so bawa sai ya ɗaga martabar shi a sama ya nuna ma mala'iku mai cewa da ɗan wani ko wacce ɗan wancan ina son ta saboda tana son Allah tana son wannan Allah sallallahu alaihi wasallam mala'iku kuma su so ta sannan kuma sai a ɗaga darajarta a ce mutane da ke bayan ƙasa gaba ɗaya kuma ku so ta to kun ga wannan sakamakon hakuri ke amma ku ce ba ki da hakuri duk wannan jinjina da aka ma da hakuri ku ce ba ki da shi to gaskiya akwai alamu na tarewa to da yawa idan za a yi auren nan aka ce a cikin ɗabi'un ɗa mace akwai hakuri to sai ta je gidan mijin ma sai ta binci ashe ba hakuri kawai ma ya kamata ta yi ba duk ɗa mace take aure a cikin gidan mijin da ya kasance hakuri kawai take yi zalla ba ta cikin jerin mata masu hakuri saboda ainihin ɗabi'un an riga an tantance mana cewa namiji ne Allah ya tara mushi dukkan hakuri a cikin zamantakewar aure ita ko ya mace Allah ya mata baiwa da guda biyu ne ya haɗa mata da hakuri da juriya da hakuri da mene? to alhamdulillah inda za mu gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa ya mace juriya kuma yadda Allah zai ajiye wani ajiya nashi a cikin jikinka ayyamin ana kwana ana tashi tun kada duk abin da ke cikin da baya mutu ya zo yana mutu ya zo ya zama mutum wata rana ma haka kawai za ta sauko da gari sai a ce ba a yadda ba aliyu ta kama ko ba sosai kin zauna kin shiru sannan ki sauko tana cikin wannan juriya har wannan wata tara har lokacin za ta haihu to tun a nan akwai wani profesa da yake ba mu labarin ya zana mana kwakwalwar kyamace faɗin kwakwalwar kyamace ya ninka na ɗan miji ya kai so 10 dan Allah mai kabbara wallahi mu ɗan uwan mata ya kamata a kowane lokaci da muke cikin godiyar Allah subhanahu wataala kwakwalwar nan nata da ya kasu kashi akwai ɓangaren juriya na ɗaukar cikin nan akwai ɓangaren juriya na tarbiyya akwai ɓangaren juriya na hidiman gida akwai ɓangaren juriya na zumunci akwai ɓangaren juriya na hayaniyar gari akwai ɓangaren juriya na zama na neman ilimi ya ɗan uwana masu albarka ko kun san cewa idan aka sami yaro ko yarinya zakakuri ko zakakura mai kokari irin gifted ɗin nan yan baiwa in aka iya kashin tsaurara bincike baiwan ta uwa ake samu duk wani ilimi da za ka ga yaro na shi ko mace ko namiji in aka bincika an ce daga cikin uwan shi ya samu wannan baiwa dan Allah ya uwa na masu albarka ko mu waje wa Allah mun zami ma Allah subhanahu wa ta'ala dinna bayani ba akan juriya to juriya shine a yi hakurin ki gani a yi hakurin da kike danna wannan gwagwarmaya da ake yi a cikin ki a juyi na wani lokaci ma gwiwar hannu za a sa a dogare ki har ki taba kina murmushi ki ji shaidar gwiwar hannu kina murmushi gini yana cikin jikinki amma yanzu idan ga misali gefen hannu ki zai kumbura tsutsa ya fito miki a gefen hannu ki ga tsutsan na motsi wallahi haka ne ki zai maka kowa tashi ta yadda za a yi Allah ya raba ki da wannan tsutsa daga wuna ma ya zo to amma wannan Allah ya saka mata wannan juriya ya mace ce Allah ya saka mata juriya tun daga safe har yamma ta zauna a cikin gida wani lokaci
lokaci ma da ta kana jin nishadi wajen ma ba ka son ka leka namiji ko wani lokacin ya kawaye a cikin gida sai ya ji kamar ana son da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya san ya sa mana wannan duniyar ne ya ce wa karnafi mu tukunna mu zauna mu nazo a cikin gidajenmu. To mu sani yayan uwa masu albarka maganar duniyar nan shine wanda aka keɓe ma ya mace in mun yi hakuri dan Allah mu haɗawa da duniya. Ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba aljannan ya mace kashi biyu. Da farko lokacin da aka haife ta kafin ta yi aure ya ce aljannan ya mace yana ƙarƙashin digadigar iyayenta in ta lallaba suka samu su daga ta shiga ta samu idan ba su lallaba ta da ta lallaba su ba wani ya zuta. To bayan ta yi aure ta koma matar aure to saman na Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannan matar aure yana ƙarƙashin digadigar mazajen su ne. In kin lallaba ya daga kafin nan ki shige ki samu aljanna. Maganar lallaba ne shi ne dai maganar juriya kan ku daɗa kan ku rage. Shi ne maganar juriyar nan. To saboda haka mu sani ya yi ruwa na masu albarka.